Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 203. A yau za mu tashi akan tarihin Preity Zinta kashi na 2 kuma na ƙarshe. Cikakken sunan Preity Zinta mai shekaru 49 a duniya shine Preity G. Zinta, wanda aka haife ta a ranar 31 ga watan Janairu a shekarar 1975 a gundumar Shimla da ke garin Rajput a cikin kabilar Himachali Rajput. Mahaifin Preity Zinta, Durganar Zinta, tsofin jami'in soji ne wanda ya mutu a sakamakon mummunan haɗari da ya ritsa da shi, inda ya ce gagarinku a take a gurin. A lokacin Preity Zinta tana da shekaru 13 a duniya, wanda hatsarin ya haɗa da mahaifiyarta Nilfraba da ta kwanta gadon jinya tsawon shekara 2. Bayan shekara 2 ta ce gagarinku. Preity Zinta tana da ƙanne maza guda 2, Dipankar Zinta wanda a yanzu jami'in soji ne mai anini 3 wanda ta girme shi da shekara 2, sannan ƙanin shi mai bi masa baya Manish Zinta wanda a yanzu yana ƙasar Amurka a garin California wanda ta girme shi na tsawon shekaru 4. Preity Zinta ta bayyana mutuwar mahaifanta a matsayin wani ɗan ba da ya mai da ita dole ta zama jarumar kanta. Preity Zinta ta bayyana da cewa a lokacin da tana karama ta so a ce ita namiji ne domin za ta kutsa kai ko ina ne ta kuma yi kowace iriyar sana'a domin ta samu ta dogara da kanta da kuma kula da ƙannanta. Preity Zinta ta bayyana cewa ta zama tomboy ne, wato yarinya mai ɗabi'ar maza da ake mata ganin komai nata irin na maza ne, saboda tana da background wato tushe na gidan soji. Mahaifinsu yana ba su horon abubuwa saɓanin 'ya'ya da suka kasance da basu fito a gidan soji ba. Ta sake zama tomboy saboda ta taso ba ta da mahaifi kuma ba ta da mahaifiya, sai dai kawai sun taso ne a gurin kakarsu. Don haka take yin ɗabi'u irin na maza domin ta saba da rayuwa kowace iriya ce ta yadda za ta saje a duk inda ta samu kanta. Preity Zinta ta yi karatu a matakin farko a makarantar Convent of Jesus and Mary Boarding School a garin Shimla. Lokacin da take yin karatu tana matuƙar son rubuce-rubucen waƙoƙi da littattafai da kuma wasanni, musamman wasan ƙwallon kwando. Preity Zinta ta bayyana kanta a matsayin jaruma mai ƙoƙari sosai, inda ta fita da kyakkyawan sakamako a mataki na farko da kuma na 2 na karatunta. Mataki 3 na karatun Preity Zinta ta yi karatu a makarantar Bedes College, inda ta samu shaidar digiri a ɓangaren yaren Turanci a wani program da aka buɗe na yaƙi da zaƙulo masu laifuffuka na ƙasa da kuma gane masu laifuffuka cikin sauki, wato psychology criminal, inda nan ma ta fita da kyakkyawan sakamako. Daga nan ta koma harkar modeling, inda ta ɗanyi wasu ƙananan tallace-tallace. A daidai wannan lokacin ne ta raka wata ƙawarta zuwa gwajin tantance jarumai. Sakamakon wannan rakiya ta zama jaruma. A shekara ta 2006 an bayyana Preity Zinta a matsayin mace mai matuƙar faɗi tashi wajen neman abin na kai da kuma dogaro da kayi. A shekara ta 2006 ta sayi gida a garin Mumbai, inda ta ɗauki iyalanta daga garin Shimla ta koma da su garin Mumbai gaba ɗaya. Sannan Preity Zinta ba a bayyana ta a kowane addini ba, sai dai ta ce kyakkyawan aiki imani ne. Ta yarda da kyakkyawan aiki, duk wanda ya kyakkyawan aiki zai samu kyakkyawan sakamako. Kuma ta yarda da cewa Ubangiji Allah guda ɗaya ne, shine ya halicce mu, kuma komin daren daɗewa za mu koma gare shi. Kuma ta yarda da sakamako, duk wanda ya zalunci wani to sai ya haɗu da sakayya, kuma duk wanda ya kyautata wani nan ma sai ya haɗu da sakayya, gwargwadon abin da kai gwargwadon abin da zaka samu. A gefe guda kuma ta ce tana girmama kowane addini da mabiyansa. Preity Zinta sau 2 nisan kwana yana mata faɗa, tana tsallake rijiya da baya akan mutuwa, inda ta zama gagare a gurin mutuwa. A karo na farko a shekara ta 2004 Preity Zinta ta tsallake rijiya da baya sakamakon fashewar wani bom a wani babban taro da aka gabatar na mawaka da 'yan fim a garin Colombo da ke ƙasar Sri Lanka. Sannan ta sake tsallake rijiya da baya a karo na 2 a lokacin girgizar ƙasa da igiyar ruwa ta kogin India ta murɗe. A shekara ta 2003 an kama Preity Zinta sakamakon fim ɗin Chori-Chori Chipke-Chipke, wanda aka ce fim ɗin Chori-Chori Chipke-Chipke asalin asusun da ya samar da kuɗin da aka shirya fim ɗin, mashiryin shirin fim ɗin babban ɗan ta'adda ne da ya samar da kuɗin fim ɗin da aka samar da fim ɗin ta karkatacciyar hanya, wanda gwamnatin ƙasar India ta kama mashiryin shirin fim ɗin, inda ya ce ya ba wa jaruman fim ɗin kuɗi ba na wasa ba. Da akalla a cikin jaruman da suka fito a cikin fim ɗin Chori-Chori Chipke-Chipke sai da aka kama mutum 13, ciki hada Salman Khan da Shahrukh Khan. Duk da cewa Shahrukh Khan baya cikin fim ɗin, amma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen samar da shirin fim ɗin, ta ba da shawarwari wanda da shi za a ɗora akan jagorancin shirin fim ɗin. Sai dai bincike ya tabbatar da cewa jaruman fim ɗin ba su da alaƙar samar da wani kuɗaɗe ta karkatacciyar hanya domin samar da shirin fim ɗin. Su dai kawai an kira su domin su yi aikinsu ne, kuma an ba su hakkin aikin da suka yi. Sai dai daga ƙarshe Preity Zinta ta fuskanci barazana da rayuwarta. Sakamakon Preity Zinta ta bayyana a media cewa ba ta da hannu wajen samar da wannan kuɗi ta karkatacciyar hanya, ta dai kawai an biya ta hakkinta ne na aiki kuma ta bi.
amma daga ƙarshe gwamnati ta ba Preity Zinta kyakkyawan tsaro ga lafiyarta. Preity Zinta ita ce kaɗai jaruma daga Bollywood da aka taɓa bata kyautar Godfrey Mind of Steel Award. Kyauta ce da ƙungiyar Surrogacy take bayarwa, wato ƙungiyar da take bada shawarwari ta hanyar samar da ɗa ba tare da haɗuwar jinsin mace da namiji ba, wanda kawai ana ɗaukan ƙwayar halittar namiji ne a sanya wa mace ba tare da sun san juna a matsayinsu na ɗa namiji da mace ba. Wanda an bata kyautar ne sakamakon rawar da ta taka a cikin fim ɗin Chori Chori Chipke Chipke, inda a fim ɗin take samar da ɗa ta hanyar surrogacy. Sannan kuma ƙungiyar ta naɗa Preity Zinta a matsayin ambassador. Jita-jita ta bayyana cewa Preity Zinta ta yi soyayya da jarumai da dama a ɓoye, amma Preity Zinta ta barranta kanta da cewa ta yi soyayya da jarumai da dama a cikin Bollywood, inda ta yi kyakkyawan kashedi da cewa kada a ƙara alakanta ta da cewa ta yi soyayya da wani jarumi a Bollywood, domin Bollywood ba gurin soyayya ba ne, a gurinta Bollywood wajen sana'a ne. An bayyana cewa Preity Zinta ta yi soyayya da wani mamallakin gidan TV mai suna Mark Robinson, da Mark Robinson ɗin ɗan ƙasar Amurka ne da ke da zama a India, sai dai daga ƙarshe soyayyar tasu bata kai labari ba, inda daga baya Preity Zinta ta yi ƙararsa da cewar ya yi ƙoƙarin keta mata mutuncinta. A ranar 29 ga watan Fabrairu a shekara ta 2019, Preity Zinta ta auri Jine Good Enough. Jine Good Enough ɗin shine mataimakin shugaban bada wutar lantarki a garin Los Angeles da ke Amurka. Tare da Jine Good Enough ɗin, Preity Zinta ta haifi 'yan biyu maza a shekara ta 2021. Sharhin tarihin Preity Zinta sadaukarwa ne ga Mansur Kano Na'ibawa, wanda ake wa laƙabi da Preity. Muna tura fina-finai ta Telegram ga wanda suke bukata su yi mana magana akan lambar wayar da muka ajiye akan profile, ko su yi mana magana akan 0806036801. Sannan ina ƙara sanarwa da bada haƙuri ga wanda suka nemi akawun ɗina na Telegram ba su samu ba. Hakan ya faru ne sakamakon matsala da Telegram ɗin nawa ya samu. Duk wanda ya san yana cikin group ɗina na fina-finai a Telegram, yi min magana ta WhatsApp kai tsaye za a mai da shi sabon group. Ramas Azare kuke saurara.